ɗaukar wannan. Akwai wani malami ana kiransa Muhammad Qutb ɗan ƙasar Egypt ne, Misra, amma Saudiya ya zauna a jami'atul Ummul Qura. Wata rana ana bada labarin sa yayi balaguro sai je ƙasar Turai. Da ya je ƙasar Turai abin da yake faruwa sai haɗu da wani baturi. To baturin ya ganshi da alama ta musulmi ga gemu ga abin nan. Shi kuma baturi ne ya sa costume coat. Ya hito sai ya zo ya gaishe shi, ya yi masa yaren turanci English yana ji sai suka zauna. Sai ya tambaye shi ya ce da Allah ina so in mu dan yi fira da kai kaɗan. Ya ce ba matsala. Ya ce kaga wannan abin da nake sai da shi costume, an gane ko? Ya ce mai ai kamfani kaza na ƙasar kaza kuma kuɗinsa kaza. Ya ce a wannan yayi kyau. Ya ɗauko montar agogonsa. Ya ce kaga wannan agogon? Ya ce ya ce ka san shi? Ya ce a. Ya ce kamfani kaza na ƙasa kaza ƙwararru ne, su ne suka yi shi, dala kaza yake. Ya ce yayi kyau. Duka kayan shi da yake saye da su sai da ya masa bayani. Ya ce kai gaskiya wannan yayi kyau. Ya ce ka faɗi duk kayan da kake ɗauke da su inda aka yi su. Ya ce a wace to ina da tambaya guda da zan yi maka. Wai dan Allah wani kamfani aka yi wanda yake ɗauke da wannan kayan? Wato ne sai ɗauke wuta, sai ɗauko mai alƙur'ani cikin suratu al-mu'minun. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. da haka bai yiwa a ce kai ta karatun halitta amma baka tambayi kanka ba waye wannan halitta. Wannan ci gaban mai rijiya ne. Abu na biyu yan uwa daga cikin ci gaban mai rijiya ne, muna ganewa. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane, addini in dai addini ne gaskiya bai cin karo da ilimi. Shi yasa abubuwan da alkur'ani ya zo da su har yanzu masu bincike sun kasa gano kuskure guda game da abin da alkur'ani ya ishara zuwa gare shi. Domin in dai Allah shi ya halicci halitta bai ba da labari na kuskure akan ta. Kuna da labarin musulunta Kumando Kosto ko? Kumando Kosto wannan mai bincike cikin ruwa wanda ya shekara 25 yana bincike cikin ruwa. Ran nan sai ya gano wani abu. Da ya gano wani abin ban mamaki sai taron 'yan jarida ya tara 'yan jarida na duniya ya ce kai shi shekara ta 25 ya gano wani abin mamaki wanda bai taba ganin shi ba a duniya, babu kuma wanda ya taba sani shi. Sai aka ce mine ne? Sai ce ruwa ne ya iske a can cikin tekuna guda biyu waɗanda ba su haɗuwa da juna, ko can ƙasa in ka tahi rabe suke. Sai an ka ce kai wanga abu ai har musulmi dan karami ya san da shi. A ina an ka ce gashi nan cikin surar Qur'ani yana hadin marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Kuma doko so ce bai yarda ba. Yaje a cikin sirri sai yayi voyage, sai ya tayi dauki alqur'ani a wani masallaci mai fassara translation. An gane ko? Da yare sai ya duba ya gani, ya dibi daidai wannan ayar da an ka bashi, sai ya ga wannan Qur'anin a wannan kasar haka yake. Ya je a wata kasa duk sai da ya kewaya ya iske hakikatan wannan abin duk inda ya je alqur'ani ya dauka haka yake. Daga wannan ya je ya kira, ya zo ya zauna, yayi ilani, yayi kalmar shahada ya musulunta. To kai dan Niger mai koyon Faransai da ɗan Najeriya ko kasashen da Najeriya ta mulkin mallaka mai koyon English, kai baka ma kware cikin turancin ba, baka samu wani babban diplom ba, manya-manyan profesoshi na musulunta, kai kuma kana zakuwa kana cewa no malam cikin Qur'anin nan me dimmi, kana mutane kuka akuya. Na biyu mu yi hattara, shi addini ba kishiyar yare ba ne, shi yare halitta ce ta Allah. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Ba a cewa yare shine addini, addini ba cin karo yake yi da yare ba, yarurruka duka Allah ya yi su. Me mu amma matsalar da muke fama da ita sai a ɗauki cewa ai shi yaren wane musulunci ne, yaren wane ba da musulunci ba ne.
yanzu kaga in mutum na faransanci sai a ce wannan kafirci ne ke, in mutum na ingilishi a ce kafirci ne ke, musamman irin lokacin da su turawan suka zo da yawan malamai sun kyadda a sa yaren boko kamar da malam ya bayani, saboda wannan lokacin turawan ne da sauran yan Afirka arna waɗanda musulunta ba su ne suke karantarwa. Amma shi faransanci a karan kansa bai da illa, yare ne. Shi ingilishi, yaren turanci da ingilishi a karan kansa yare ne. To wannan aƙidar da ta yi cincirindo a cikin zukatan waɗansu ita ta kawo boko haram ta bayyana. Saboda shi addini in kai yi guluwi matsala za ka kamawa. Sun ce boko haram. To ka ce boko haram, me matsala a cikin boko da yaren turanci ake yi? Waye halitta yaren turanci? Waye halitta yaren faransanci? Annabi Isa da wani yare ya magana? Da yaren yahudanci ya magana. Tun da cikin bani Isra'ila yake. Annabi Musa da yahudanci magana. Shi yahudancin karan kansa ba illa ba ne. Yare ne. To sannan kuma etudiant ina kira zuwa gare mu. Al-lugha wasila wa laysat ghaya. Kan mu ɗauki yare shine bitkin mu, target din mu, sibil din mu ɗauke shi matsayin wasila. Wannan ya sa turawa sun cuta muna ta ƙarƙashin wannan, paske sun nuna muna ba yadda za a yi mu ci gaba sai da mi, sai da yarensu. A'a, shi yarensu ana iya koyon shi ta wani ɓangare, wata al'umma ta koye shi kamar matsayin fardu kifaya. Amma bari in ba da misali, yanzu Amerika ta ci gaba ko ba ci gaba a ƙere-ƙere, da wani yare suke magana? Da yarensu shine mi, English. Kuma babban abin mamaki wanda ya gano ƙasa Amerika da ake cewa shi ne ya gano ta, ƙarya ne. Christophe Colomb da ake cewa shi ya gano ƙasar Amerika, ashe akwai wani mutumin ƙasar Egypt na Misra ya riga shi zuwa. Balma akwai wani ɗan Afirka, sarki na Afirka na ƙasar Mali da ake cewa Mansa Musa, ana ganin shi ya riga yin découvrir Amerika. Amma sai a zo a ce mun Christophe Colomb a 1492 ya gano ƙasar Amerika. Kuma wata tsiya, lokacin da shi Christophe Colomb ya taso, geografikin da ya yi amfani da ita duk duniya a wannan lokaci ta musulmi ce amfani da ta har ya gano ƙasar Amerika.